bismillahi alhamdulillah salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina muhammad kaira kargillah masu kallon mu a daidai wannan lokaci barkanku da warhaka barkanku da sake saduwa a shirin bakon alminhaj wanda gidan talabijin na alminhaj ke kawo muku a daidai wannan lokaci wanda ni isa ibrahim kaura ke gabatarwa shirin bakon alminhaj kamar yadda kuka sani shiri ne da mukan karbi bakuncin manyan mutane waɗanda suka shahara akan wani fanni na musamman wanda sukan ba da gudunmawa ga al'umma wanda idan ba ku manta ba a shirin mu da ya gabata mun tattauna wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci akan matsalar rayuwa musamman ga matasa wanda abin ya wuce matasa a yanzu ya kai ga 'yan mata har da matan aure a gidajen aurensu wato illolin shaye-shaye a cikin al'umma. Mun tattauna wannan maudu'i a shirin mu da ya gabata tare da wani mai fafutuka kwarai da gaske wurin bada gudunmawa don magance irin wannan matsala wato ina nufin Comrade Abubakar Shu'aibu mai tumaki daga jihar Kano wanda yake jigo ne kuma shugaba ne na wata haɗaɗɗiyar ƙungiya da take wayar da kan al'umma akan illolin shaye-shaye. Na tabbata da ganin fuskansa ba sai kun sai ya ƙara gabatar da kansa ba ko sai na ƙara gabatar da shi ko riga kun san shi kun tuna musamman saboda shirin mu da ya gabata. Kuma da muna yi muka lade mu rabu dawowa shirin mu na baba Alhaji. To masha Allah kuma da shirin mu da ya gabata mun nemi alfarma domin dorawa daga inda muka tsaya saboda na tabbata masu kallon mu za su a dora yanayin yadda ka dauko jawabi mai matukar muhimmanci akan wannan maudu'i namu da muka sa masa suna da illolin shaye-shaye a cikin al'umma. Idan ban manta ba a shirin mu da ya gabata mun yi magana akan waɗannan matsalolin shaye-shaye na laifin wa ka ɗauko bayani tiryan-tiryan sai lokaci ya yanke mu na tabbata masu kallon mu za su su kaɗan ƙara wani abu kafin mu shiga gaba saboda laifin wa ɗin nan wani abu ne mai muhimmanci. Yawwa abin da ya sa na ce a wancan program ko za ka gaisa da masu kallo tun da samun jama'a assalamu alaikum. Sunana Abubakar Shu'aibu mai tumaki chairman na yafo da ma'ana Youth Awareness Forum on Drug Abuse ƙungiya da take wayar da kai matasa akan illolin shaye-shaye reshen jihar Kano. Abin da ya sa na ce laifin na kira gwamnati amma na state level saboda state level ita ce take da alhakin ko'ina. Idan misali a ce kana gwamnan Kaduna ka san matsalar shaye-shaye na wannan local government ko baka sani ba za ka iya coordinating ko ka sa committee. To alhamdulillahi a jihar Kano akwai matsalolin da muka samu wanda mun yi rubutu duk inda duk challenge din da za mu kai mun kai amma ba abin da aka yi aka yawa. To kaga wannan ya samo asali ne da cewa ƙungiyoyi ya kamata ana ba su suma wani dama na su fito suna faɗan abubuwan da yake faruwa a state level ko a local government level Don magance matsala. Saboda kaga yanzu akwai shaye-shayen da muka sani da yawa. Yanzu akwai drug injection. Allurar kare da ake wanda tana ba su caji kamar na kodin. Kodin za su siye shi 1,800-1,900. While drug injection za su siye ta naira 100. Allurar kare ce. Kare da ake wannan kare wanda ya daina fitar da wannan kaska. Ita yanzu yara suke yi saboda wani abu. So a kuma nan Kano ake sai da irin wannan kuma nan Kano ina shi nan ne distribution na 19 state wanda mun san komai akan wannan abu mun san guraren nan. To yanzu just recent akwai program ɗin da muka yi da yake muna da coordination na portfolio local government yara ne a nan cikin jihar Kano local government guda ɗaya yara sama da 1,000 a sabon gari ne ma ba zan boye su local government fage local government suna shaye-shaye amma mun nemi gwamnati ta taimaka yaran nan. Da muka ga gwamnati ta ita taimaka yaran nan muka zauna da yaran nan muka yi abinci saboda na san matsalar nan saboda matsalar su ta farko abinci ce ta biyu kuma irgurin kwana yaran nan ba za ka ga abinci ake tara ina abinci na in an ci an rage ake tarawa suke ci muka kira yaran nan muka zauna da su wallahi yadda ka san akwai yaran da muke masa interview wallahi sai na nayi kwalla saboda kishe ba wasu ce ta koro shi daga Zaria 1,000 ta ce idan bai dawo mata da 1,000 nan ba sai ta yi mai dukan kawai kawai ya zo ya haula serious daga nan Zaria
irin Algeria sun nan yazo Kano sabon gari subhanallah to in kage yaron yadda ka san almajirai ma kake ganin su kuma ɗan arewa ne ɗan asalin jihar wasu kuma ɗan asalin jihar Kano ne yaron nan sun kai su 1000 amma wallahi haka suke tafala bulletin a cikin Kano ba wanda ya damu da su mun kaiwa NDA mun kaiwa state governor mun kaiwa SA na governor on drugs SA na governor on NGO kiran sa ma muka zauna da shi shi kansa ba yadda zai saboda yaga abubuwan nan na yaran nan ya wuce yayi yawa yara sama da 1000 yanzu mun gano program da muke a the same local government din sama da mata 500 suna shaye-shaye mata a Kano abun sai dai ina lai raju wanda mun san muna da datin matan nan muna da komai muna da nambobin su wasu mata ba so take a mai da ita garin su wata ƴar jigawa ce wata ƴar Kaduna wata ƴar Katsina haka suka dawo suka zo gurin su taimako kadan suke so kuma a yi musu bajila amma a san ta yadda za su koma da wanda zai gaji din su koma shine wanda muka mai ɗan nan garin mun mai da su wasu yaran kuma mun mai da su Katsina mun mai da su nan jigawa da sauran su amma kuma da waɗannan masu shashayen nan suna da wata majalisa ne ta wurin zaman su ake gurare daban-daban suke oh ba sa guri daya har hada su muke ba gurare daban-daban suke suna biki suna waza head suna gurare daban-daban ne abinda yasa muke faɗan wannan saboda ba bane wanda zamu boye ni daman jahadi na fito akan harkan nan yawa kuma an san yaran nan sholisho suke sha da kwaya yanzu ina nuna ma wani bidiyo wanda yaran nan muka yi musu interview wallahi ka furan kuka subhanallah yaran abubuwan da suke faɗa wasu kuma kawai engage suke yadda dan wani abu kawai da raftar suke da tsintsincin karfi ta hanya sarodi suna dan karfi su je su yar a basu naira 100 naira 50 abinda ya ci so in ka duba shaye-shayen taimako ne akwai manyan mutane ba akwai foundation da yawa a Kano dukkan wani mutum ɗaya ne yake magana shaye-shaye sarkin Kano Allah ya kara masa lafiya dukkan yanzu foundation nawa muke da su a Kano manyan masu kuɗi nawa muke da su a Kano amma ba wanda yake magana shaye-shaye yanzu irin programs ɗin nan ba su ya kamata a ce an ɗauka ba ana wayar da mutane kan akan menene ma shaye-shaye nan hanyoyin da su daina amma mutane ko magana suke roundtable discussion aka zo senate president aka zo suka zo aka kira mu aka kira kungiyoyin mu muka zauna da aka zo akwai Kabir ga ya kawo motion cewa ya kama wata babban kungiya da take ta'ammali da hana shaye-shaye da safaran shaye-shaye a jihar Kano a newspaper cewa an kama ton kaza na shaye-shaye amma ina suke wani foma chairman na adede sau na jihar Kano shi ma ya dau wani akwai a wani saboda chairman na wannan gurin na wannan particular organization din yana gurin a roundtable discussion ne in ka duba za ka ga at the end of the day senate president haushi ma ya ji ya koma tunda 2 days roundtable discussion sarki ma ya fito ya maganganu har yake bayyana shaye-shaye akan cewa shaye-shaye duk mai shaye-shaye kamar mara lafiya za a dauke shi so kaga duk wani kiya za duk wani hanyoyin da za a taimaka masa ya kamata a dauko dan a taimake shi na'am kamar ana zargi yan siyasa suna ba da gudunmawa akan mutane da shaye-shaye ka yadda da wannan na yadda da wannan to sosai yanzu akwai wayar da kai da muke portfolio local government voluntary muke ba wanda yake sponsoring din program din mu ni ne ma nake saboda akwai kamfani na duniyar yaji ni ne ma nake dan taimaka a kashi 80 sai kuma ɗan kungiyoyi da wasu muke hada kuɗi duk wata sai mu execution program to abubuwan da muke to wannan shugabancin na portfolio local government akwai abin da muka rage shi mun da an daina shaye-shaye a fili amma yanzu ka ga wai yanzu ƴan siyasa sun sa daba ta dawo don su nake zargi su ne ƙarara yanzu wai ka ga yaro da makami da ƙatuwa wuyansa ya sha ƙwaya idansa ya yi ruwa-ruwa saboda yanzu duk ƙwayuza na gani yanzu na san meye shi saboda na san wannan harkar kuma na yi ta Allah ya taimake ni na fita amma kuma da su ba suna cewa ba matasa su je su irin wannan abin ba ne wallahi na kuɗi suke warewa akwai dan siyasan da na ga ya ware 200,000 na bai faɗi sunan abin ba amma me din nan mun san menene wannan na yare ne tsakanin yaren su ne tsakanin yawa ya ware kuɗi amma
ta yaya a ce yanzu ya isa yau ƴaƴansa haka eh ƴaƴansa ma ba ma sa Najeriya ba sa karatu amma baka ganin suna Sudan baka ganin kuma da su su matasan bai kamata ya kamata su yi kansu kiyamun dare to ai ba su da wannan wayewar kudin ya kasance ka gane ba wayewar oh ai matsalar da ake in ka duba za ka ga majority ɗin jagaliyan da ake amfani da su sai an fahimci cewa waye rula guda daya yaro ne wani ma ba kauye ne wani bai makaranta ba wani ma ba shi da exposure ba shi da bude ido kawai a sashi adaba saboda ya fito yana ji da karfansa da sauransu a bashi makami ya riƙe a bashi kwaya ta koya masa raini ka sai za ta ga cewa baka da imani idan ka sha akwai kwaya da idan ka sha ta za ta cire ma imani tramon saboda komai mutum zai yi yanzu zai daddaba mutum ka sai bayan ta suke shi ya fara regret so wa'annan abubuwan sun taimaka ɗan siyasa sun taimaka sosai da hanyoyin dawo da dawa yanzu in ka duba za ka ga da wayar da kan da muke ma shan su a fili ko shan taba sigari a fili yana janyo shaye-shaye binciken da muka yi 2015 yawa to yanzu ga shi an ban ma magana sigarin wiwun da waye ƙararra suke sha a unguwarsu kamar ba doka kuma wannan abin ya zo ne daga 'yan siyasa shine muke yanzu muna ta wayar da kai dan Allah da Annabi duk wani ɗan siyasa da ya sani cewa yana siyasa da daba ya hakura da daba ya yi siyasa ko kuma ya ɗau abu ɗaya na empowerment ya taimaka wa su waɗannan 'yan daba wanda zai kawo da abin nan wanda zai kawo da waɗannan abubuwan kamar akwai tsofaffi da suke shaye-shaye akwai tsofaffi wanda suke shaye-shaye amma su shaye-shayen da suke na ɓuya suke zuwa su ka ga tsoho yana shaye-shaye ya ɗau kuma ya ɗau yara ya je yana siya musu kayan shaye-shaye ka gani wannan kuma babban kuma manyan da suke shaye-shaye za a ga su wasu suna da kuɗi ba wanda mun san wannan wasu ma za a ga sun je sun kama yara hota suna siya musu kodin da sauransu dan akwai wanda na gani ban ji daɗi ba babban mutum amma yana shaye-shaye wallahi wannan kuma na ji daɗi motion ɗin da sarki ya kawo ranar round table discussion duk wata kujera da za a ba wa mutum ai masa blood test ko ai masa drug test na idan an ga kayan shaye-shaye a ciki a hakura ya hakura da wannan position yanzu akwai waɗanda suke da mukamai kala-kala wallahi suna yin shaye-shaye wallahi ka ji na rantsewa manya-manyan mukami amma suna shaye-shaye a state level ma ba ma a federal ba so ya kamata a bi wannan magana da sarki na hanyoyin da idan an kama ka kana shaye-shaye amma blood test to kawai ka kura da position din nan kowaye gwaji na shaye-shaye drug test sun gano cewa lai na gano saboda suna ganowa ana samun abin ana ganowa yawa so inda za a bi wa'annan za a samu ragin abin sosai yawa bayan nan kuma muna son shugabancin masarauta ta jihar Kano yawa ya dora akan tunda na ji daɗin yadda sarki ya ɗau shaye-shaye yake damunsa sosai yawo masarauta ta fito da kwamiti Allah ya sa sarki yana ji ya gani masarauta ta fito da kwamiti na fighting drug abuse ka gani kowa mai son sai ta damunsa ba in sha Allah in aka yi wannan mun yi rubutu za mu kai wa sarki akan wannan issue din masarauta ta fito da kwamiti na fighting drugs tun daga kan hakimi har wannan mai unguwa kaga in ba a rage abin ba musamman watakila saboda ganin a fito da empowerment yes sunfi a fito da empowerment duk masu kudin nan a bude gidauniya na hanyar da za a taimaka idan unguwarka an samu matsala a je wannan matsalolin a taimaka na hanyar da za a bari wani abin ma da talauci yawa wani za ka ga kamar wani yaro uwarsa da ubansa matsalolin wanda muka mayar da shi can burgen a irin yaron nan da muka samu ba a sabon gari muka je muka ga talauci ne ya mamaye gidan dole yaron ya tafi ya taho sabon gari ya yi rafta kuma abin da ya samu sai ya dawo a can din kuma suka koya masa shaye-shaye so kaga irin waɗannan matsalolin suna da yawa mun samu matsalar nan a Dala mun samu matsalar nan a Nasarawa mun samu matsalar nan a Taroni local government kala-kala yaran nan duk suna sabon gari ɗan asalin jihar Kano ne iyayen ɗan jihar Kano ne so kuma mun yi burista abin kowa ya yi shiru kawai kowa yana maganganu ne amma wallahi na gaya ma zagirin abin mutane ba su damu da abin nan ba gwamna ina jinjina gwamna da ya yi tax forces a kan
hanyoyin da za a rage shaye-shaye. Yau amma message ai baya zuwa gurin talaka ko kungiyoyi. Kungiyoyi akwai abubuwan da tax forces ba su sani ba, amma kungiyoyi sun sani. Ya kamata a ce wayannan tax forces din akwai kungiyoyi. Wato kamar da ka tabo maganar nan sai ka tuna min da wani abu. Tun daga matakin tarayya a gwamnati, hajjihohi da kananan hukumomi wani lokacin sukan fa iya kokarin su. Domin misali mu fara da gwamna, ba ina so yi magana ko Kano ko wani state ba. Gwamna idan aka ce ga matsala iri kaza, yakan nada kwamiti. Kwamitin nan zai zo aiki kamar misalin makamacin aikin da kungiyar take. Idan ya gano matsalolin nan zai ba da rahoto ne. Sai a ce a tuya za a yi magance ta, wataƙila a ce ya kamata a samu da tsaro ko a je a bude wani division wani abu dai haka. To amma kashi sai kaga waɗanda aka ba alhakin shi ba shi zai rike bindiga ko kuma ya fito ya aiki ba, sai kaga ba su yi ba. Wani irin gyara za ka yi akan wannan? Ai yanzu akwai matsaloli da aka samu sharra. Cewa sabon garin nan tana da matsala. Duwar state 19 ita ce take wata supply. An san mutanen nan da suka zo suke sayar da wayannan kayan makama. I mean kayan shaye-shaye. So abin da mataki na farko da ya kamata a ce an dauka shine matakin sabon gari. Yawwa. In ni ne gwamna, a ce ni ne yau a sabon gwamna, sabon gari zan fara yaka. Saboda nan ne kaman saboda state ina take destroy. Mutum ɗaya ya kashe yara 1000. Akwai mutum ɗaya ya yi generating kisan yara 1000, wane ma magana 1000. Supply kala-kala ana fitar da kayan shaye-shaye, wasu a meye, wasu a meye. Ka gane mu yanzu bai mu san mu fito mu faɗi irin wannan abubuwan ba, saboda mu ma atakin din mu ake nema a yi. To saboda muna fitowa mu faɗi gaskiya. Yawwa, domin mu kawo da matsalan ga yawwa. A ce mutum wajen 10 sun zo sun yi atakin ɗinka da daddare. Subhanallah. Eh kaga ai wannan dole mu dan ja baya. Yawwa, in ba ka ba wata dole ina san jihadi muka fito ko zan rantsa raina a wannan harkar, ni ba zan daina yi ba. Yawwa. Amma kusan ka amsa wani tambayar da nake so yi, ba ka taɓa ganin wani mutum ko kuma labari wanda shi masu shashanin suka kashe? Mutane nawa kata-kata. Akwai yaron da ɗan mai kuɗi ne ma a nan garin, babban ɗan mai kuɗi ne a nan garin, shashanin ne ya kashe. Subhanallah. Dun yanzu a Kano masu kuɗi ɗaiɗaiɗaiɗai ne za ka samu wanda 'ya'yansu ba sa shaye-shaye. Subhanallah. Babban matsala yanzu ba ka irga gida 10 ba. Sai kaga gida 2 ɗan shaye-shaye ne suna gida a cikin dahar Kano. Subhanallah. So yanzu da na je Kaduna ma naga abinci ma wani sabon abu ne, wanda ma Kano yanzu an danyi fighting ɗin drugs, naga sabon abu ne a Kaduna state. Na je Abuja naga abun ma shi ya zama rampant. Subhanallah. So kuma ba wani hanyoyin da ake bi ba na har yanzu a rage ko a daina. Task forces ɗin nan dai a kama ne. To an kama kuma ba hana ka ba. Yawwa, yanzu akwai yaron da sai da aka kai shi London. London aka kai shi. Baba su ta ce ya an kai shi wajen 12 million na rehabilitation ɗinsa da aka kama. Yana dawowa airport, abokan suka je suka same shi a airport, aka ba shi kodin. Yanzu da ya haɗu da mu nake ba shi history ɗina, yadda hannun ƙirƙirin duniya ya ji, hannun achieving ɗin rayuwa ta, hannun ke rehabilitating ɗin mutane. Yanzu nake gaya ma ya daina har ya yi aure. Hayya haihu, ya ce da ma da sunan da ya sa ƙungiya, da ana sa wa ɗa sunan ƙungiya, ya sa sunan ƙungiya ya kula. Masu kallon mu shirin Bagawa Al-Minhaj kenan kuke kalla a daidai wannan lokaci, wanda muke tattauna maudu'i mai matuƙar muhimmanci mai suna wato illolin shaye-shaye a cikin al'umma. Baƙonmu na yau ɗorawa muka yi daga shirin da muka gabatar a baya, wato shine Kwamar Abubakar Shu'aibu mai tumaki, wanda yake jigo ne kuma shugaban wato kungiyar da take ba da kan matasa akan illolin shaye-shaye. Idan aka ce gwamnati, comrade, wato ana kallon wani abu ne da suke juya al'umma. Yau idan gwamnati ta ce ba za a fita ba a faɗin Najeriya, dole ba za a fita ba, to sai ake ganin ƙarfi na hannunta. Wani abu ne kalle ko babba wanda ya kamata ka bata shawara ta magance matsalar nan? Gaskiya abin da na leƙo babba wanda ya kamata ta magance wannan matsalar shi ne duk wani station da ake shigo da kayan shaye-shaye. Na san dai duk wani dabaru da suke yi na shigowa ana shigo da kayan shaye-shaye. Domin ba shigo da shi ba mutane ba za su samu ba.
amma in gwamnati ta gano cewa wannan yana yi shaye-shaye ko wannan yana siyarwa ko distributor ne NDLEA ta san su to NDLEA duk lokacin da ta kama wani yana shaye-shaye ko yana yana siyar da shaye-shaye a samu mai hukuncin da ya dace a masa ko mu koma hukuncin mu na 1969 ne wannan na Najeriya duk wanda aka kama shi da wannan execution din sa kenan wallahi tunda mutum daya ya kashe mutum 1000 mutum daya ya kashe mutum 1000 yanzu mutane nawa aka kashe a Najeriya kuma an suwaye wannan tribe aka zama Igbo ne ko babban dole mu faɗa wannan abu a Najeriya mutum nawa aka kashe a Australia wanda aka kama su da hannu dumu-dumu akan harkar shigo da kayan shaye-shaye an kama Igbo ne to suwaye ya kamata a ce wa'annan an execute din sa suwaye supply din 90-90 supply na Kano Igbo ne ba za mu boye wa'annan abubuwan ba idan ba ma faɗa gwamnati to ta san yadda za ta yi da mutanen nan duk wani harkar shaye-shaye da aka samu drugs baron drugs distribution Igbo ake samu amma kamar wani lokacin ana samun haɗu da waɗansu wani yaren wani ƙabilun wani ana samu amma zai wahala kaga yanzu sun fara kokkoya a mutanen mu anan wato su sun goge da abu sun goge sun haifan musu da wannan abun zaka samu ba haushe kuma yanzu yana amma shi ya fi karfi a kwaya ba shi karfi a kemikal har ka kemikal Igbo ne harkar shan hayaki ba haushe kada yauwa yanzu sun fara koya dan na ga dila a can wata local government wai a ce babban dila kuma distributor ne so in faɗa ma mun san har ka zai ta business shi yasa ba ma faɗa irin wannan abubuwan akwai wanda in mun ka gaya so ba za mu faɗa ba sai dai mu wayar masa da kai idan ya daina daina in bai daina ba kada lai handi mu dai mun faɗa yauwa kamar akwai gudunmawar da iyaye za su fara don magance matsalar nan akwai yauwa iyaye mata idan yake ta fara sa daka ko ta ga ta fara canza attitude ma'ana yadda take ko tana mugun bacci to ki san cewa yake ta fara shaye-shaye ko kika ga ta fara sababbin kawaye ki san cewa ta fara shaye-shaye yauwa to hanyoyin da zaki na farko ki taka mata binki na biyu ki hana ta fita na uku ki tata a jiki kamar mara lafiya yau idan namiji ne duk inda dan ka ya dawo inda ya wuce shekara 15-17 25 inda zaka fara gane yana shaye-shaye na farko zaka ga ya fara datti na biyu zaka ga ya canza idan yana harkar yana kokari a makaranta ya daina na uku kullun zaka ga shi jikinsa a mace na hudu kana duba wandansa ka fito da wannan wanda zaka ga ko barbashi na sigari ko wani abin shaye-shayen ya manta na biyar kuma kana ka jawo shi a jiki ka nuna masa illar menene shaye-shaye me hanyoyin menene abokan banza dukkan wayarwa da kan ɗanka kowaye cewa menene shaye-shaye kuma wani illa shaye-shaye yake bayarwa a al'umma yauwa a nuna masa abubuwa da yawa akwai kansilin da muke din ranar asabar ka ga iyaye sun kawo ƴaƴansu ka rasa ma ta ina ma iyayen suka san yaran suna shaye-shaye ashe sai ka gano cewa ɗauke-ɗauke ne da sauransu wanda tun suna yi abu har abin ya fito ya bayyana a fili so wayannan hanyoyin su iyaye za su fara ganowa ƴaƴan suna shaye-shaye kuma in suka hanyoyin da za su bi kenan su taimaka mu a yaran na hanyoyin da za su bari to a likitoci su da su masu kula da al'umma abin da ya shafi lafiya watakila ko za ka yi magana a kansu na fahimci yanayin yadda abin ya zama ruwan dare wato ta hanyar da su suke zantan kansu cikin matsaloli domin kafa da yanayin da maganin da suke shaƙe shiga jiki har sati biyu har wani abu ko za ka kira a gare su domin su rika wayar da kan al'umma su ma gaskiya ya kamata likitoci su ma su taimaka gurin wayar da kan shan kemikal yanzu ka ga binciken nan ya fito na duk wanda ya shekara 10 ko 5 wani depends on yanda system din mutum ne yawa siyasa matsala hanta doktoci ya kamata su fito su irin waɗannan bayani su bayani akan shan taba wuri yana sa farfadiya da sauran su kaga ai ni ba dokta ba amma bincike ne yasa bincike ina consulti yawa diddigi shine yasa nake wannan abu su fito a sa cewa wiwi tana sa hauka yawa saboda idan ba a daina ba idan baka daina ba za ka hauka ce
idan kai shekara 10 ko 5 kana shan wuyu sai ka mutum ya fara hanka cewa psychologically yawa shi kada yaro wata ran yana fada ko yana magana yawa da surate ba yawa da surate yawa da saurin fishi yanzu zai ce are yana masa hankali yawa da sauran su to kamar lokaci yayi nuna jinjina da godiya bare da gaskiya ni ina godiya kuma ina godiya da Allah ya daga wannan gidan TV to masha Allah wanda insha Allah kuma zamu ga hanyoyin da mu ma zamu ki program ana daga gidan TV to alhamdulillah insha Allah muna godiya Allah kuma ne program in zamu program zamu invite din gidan wannan to masha Allah alhamdulillah insha Allah to madalla masu kallon mu duka annan muka zo karshen shirin baba alhamdulillah na yau wanda shiri na biyu kenan da Comrade Abubakar Shaibu mai tumaki a shugaban kungiyar wayar da kan matasa akan illolin shaye-shaye wannan shiri na tabbata ku masu kallon mu ba mu kade mu Al-Minhaj ba kuma kun jinjina masa akan inda ya fito da matsalolin da kuma yadda ya bayani akan abin da ke dawamar da su tare da al'umma musamman matasa da kuma maganin su da fatan duka waɗanda aka yi magana akan su kama daga gwamnatoci kama matakin tarayya jihohi da kuma sarakuna hakimai da sauransu kai har ma da iyaye sun ji kiran da Comrade yayi kuma za a himmantu a dauki mataki domin yayi magana cewa akan zauna a yi magana akan abin amma ba a daukan mataki wataƙila da ana daukan matakin da tuni an samu magance matsalan gabaki daya kuma shi farko a shirin sa na baya a shirin mu na baya ya faɗa cewa kai da kanka zaka iya hana kanka wannan matsala saboda da fatan dukan mu zamu amfana da wannan shiri da muka tattauna muna fatan Allah kuma ya dauke mu da wannan matsala ba wai a Najeriya ba da sauran duka kasashe gabaki daya kamar yadda muka saba faɗa ga wanda ke da sha'awar daukan nauyin shirin bakon Al-Minhaj a gidan talabijin Al-Minhaj ya iya tuntuɓa number 0905560000 domin amfana da al'umma har kullum na ku mai gabatar da shirin Isa Ibrahim Kaura ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi